سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم بيوت وطن أزمي رمضان ما شكر الهجرة ولا الهجرة عند بيو وتتعيني لشهر da wata hudu shiga da 21 a yau da ikon Allah za mu tashi a aya ta 100 zuwa 102 bi idnillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. فإذا قضيتم مناسككم فعلى حسب ما قبلها وتفاء لتزوعنا أبسا hukuncin da ta ɗauko a bayanta. Wasu malamai suka ce fa da ma'ana wawar af tunda tana bayani akan hukunce-hukunce na aikin haji. To fa idza qadaytum manasikakum ai idza addaytum wa anhaytum, idan kuka gama manasikakum wato ayyukan aikin haji. A wata ba malamai suka ce da ba yanke wasu suka ce a'malul hajj shine manasik. Za ga littafi na aikin haji an sa manasikul hajj, wato littafin da yake bayani akan yadda ake aikin haji. Idan aka samar nan lallai fadhkurullah ka dhikrikum aba, wato lallai fadhkurullah wajibi ne mutum ya ambaci Allah tabaraka wa ta'ala, ya kira sunansa, ya ce Allahu akbar, ya yi tarbiyya, ya girmama shi kamar yadda kuke ambatan iyayen. Kaf malamai suka ce mumathala bil tashbih ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Anan aw malamai suka ce li tahqiqil mumathala, wato ba ta shakka bace, ta tabbatarwa ce. Lallai kamar yadda kuke kiran iyayenku ya abi ya ummi ya baba ya umma, to lallai a kira Allah tabaraka wa ta'ala irin wannan kira ko wanda zamu yi bayani. Fa minan nas fa ita ma ala hasma qablaha tana bayani akan yadda mutane suke zama aikin haji da kashe-kashensu. Daga cikin mutane min suka ce tabi'idiyya, ba dukkanin alhazai ba. Wasu daga cikinsu minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya, sai su ya Allah ka ba mu kyakkyawa daga duniya, ka ba mu abu mai kyau a cikin duniyan nan kawai. Wa ma lahum fil akhirati min khalaq, amma ba su nasibi ranar gobe kiyama. Bi ma'ana sun manta lahira, sun tana da duniya. Sannan wa minhu daga cikinsu alhazan da ya haƙila yau man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, wanda ya ce ya Allah ka bamu mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasana, a lahira ka bamu mai kyau, wa qina azaban nar, ko maganin azabar jahannam. Allah ya shin mutum. To ulaika wancanan ka bayyana jama'u guda biyu ko guda daya, lahum nasibun mimma kasabu, kowa yana da abin da ya tsabuta na daga lada, in ma aikin zani in ma aikin da zai same shi. Duk abin da ka samu irin aikinka, in khairan fa khair wa in sharran fa shar.
wallahu sari'ul hisab, a tuna fa Allah shine mai gaggawar hisabi, yana iya hisabi a duniya tun ba je can ba kai bane sai an je can. To wannan shine ayoyin da zamu dauka a yau insha Allah da uku. Allah ba mu ikon sauke nauyin su. Zamu fara musta'in billah. Fadin tabaraka wa ta'ala wadhkurullaha ka dhikrikum aba. Malamai sun samu bayanai da sharhi da ta'aliki game da wannan ma'ana, me ake nufi ko ambaci Allah kamar da kuke kiran kai. Akwai maganganu sun kai 12, amma ina jin zamu tsaya da guda 5 ko 6 daga ciki, amma dukkan su zaka suna kewa suna dawowa ne. Kauli na farko suka ce annal qauma kanu idza faradu min daba'ihim wa min hajjihim wa nasikihim yajtami'una fa yatafakharuna bi ma'athir abaihim. A zamanin jahiliya alhazai idan suka zo aikin haji sun kasance bayan sun gama yanke-yankensu, sun gama aikin haji, sai kuma samun guri muntada wajen tsayawa kamar nadi su tsaya a wurin, ko ne ya dinga ambatan iyayensa, ai sai ni dan baba, sai ni dan alhaji wani, sai ni dan mayaki wani, sai ni dan gawajini ya wuce, ko ya dinga dan babansa ya yi kaza. To don ka duba cikin waƙoƙin laraba za ka tarar da irin wannan, tabbas ya tabbata a cikin waƙiyaƙinsu suna mutum ya tafa haruna bi ma'afiri aba'ihi falalan babansu. Daga cikin wannan suke cewa inna abi wa abi abiha qad balagha fil majd ghayataha, wato inna abi babana da baban matarsa kowa matarsa ya sani qad balagha fil majd ghayataha, sun kai wato matsayi a wajen to mutum ya yi babansa ba na amma. Za mu ga yadda Akhtal mawaki yake gaya Jarir a cikin waƙarsa da ce ula'ika aba'i faji'ni bi mithlihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. Da ya fara kawo sufofin mutane wanda suka bada irin canji a duniya, ka san mutane kala kala, wani idan ya zo wuri sai ya kawo canji, amma da muryarsa, amma da shigarsa, amma da aljihunsa sai kawo canji a san ya zo. Wani kowa Allah ya zo ba a sanin ma ya zo ya shiga ya batu ba sani ba Allah. To Allah ka sa mana cikin wa'annan wanda za mu zo guri ba san sun zo ba, amma idan Allah ya san da malaikunsa alhamdulillah. To wani Allah ya bashi murya, sautinsa, wani shigarsa kamar sa, kwarjininsa, wani aljihunsa yadda na. To sai kasance idan sun zo guri suna nuna alama. To dai fara bayar da bayanin irin su da ce ula'ika wancan ka sun fa aka bayar su ne iyayena. Kai kuma Jarir zuwa iyayenka, wato wanda ya karanta adabin larabci zai ji yadda ake wato sijal shi'ri, wato kace nace ko sa kalma da kalma ko zagi in zaga tsakanin Akhtal da Jarir a cikin waƙar larabci. Wannan abu ne da ke mashhuri, yake cewa ga iyayena kai kawo na, wato an san su da irin wannan. A cikin sa take cewa nahnu laduna sabbahu sabaha, nahnu laduna ba ladina, laduna wanda shahin ne kadan ake samun sa Qur'ani bai zo da laduna ba, amma dai an samu a cikin waƙar larabci nahnu laduna sabbahu sabaha yawm an-nakhil gharat milhaha. Wato mu ne wa'anda sabbahu sabaha muke wayan gari, wato alfijir na kito ya tarar saboda muna fitowa duku a shirye miki, wato dan ma yake yazo kan waye gari mun da yawman nakhil gharat milhaha, wato yawan nakhil daren wani yaƙi da aka yi na nakhil, mai nakhil bishiyar dabino a wajen gari shi ne nakhil gharat milhaha, lokacin bakai hari wanda yake ba na wasa ba. Saboda haka laraba sun yi har da wannan ya ta kai ma mutum bai faɗi babansa ba baya samun sukunin zama, baya samun zama. Nisa wani bawan Allah ke ba su amsa idan wanda ya ce wani ne babana, ni dan wani ne, dan wani ne, ya ce abil islam, ni babana shine musulunci, wala abali siwa ba da wani baba in ba musulunci ba. Idan takharu bi qais aw tamimi, in suka ce ai ni dan qais ne ko ni dan tamimi, to ni babana shine musulunci. To wannan tarbiyyar musulunci idan aka ce wa sai da bauta to ina za a ce dan Allah za a jabu duniya, tabbata mutum ya tuta da baban duniya ce. Amma babu ne mutum babanka ya aikin alkhairi ka faɗa min ba da ta'alim don koyarwa, kuma ka yi wasu allura su irin wannan aikin babu ne. To amma ka ce babana shine kaza dan mufahara, dan alfahari da fariya, hakika wannan ba tsari bai na musulunci. Idan muka dawo maganar malamai suke faɗa fa da taqulullah ka dhikrikum aba,
lalle ku ambaci Allah inda kuke kiran ko kuke ambata iyayenku. Malamai suka ce bacin an yi aikin haji a zamanin jahiliya sai su zauna a wannan mutane da zama suna faɗan irin kallon ba su. To da musulunci ya zo fa amarahum Allah fi islam an yakuna dhikruhum bil thana. Sai Allah yana lallai zo zamanin musulunci ba iyaye za a ambata, a dinga ambatan Allah wa shukr wa ta'zim, a dinga gode wa Allah, a dinga kambama Allah, ana girmama shi. Dole gairi kar a ambaci kowa ya aje ba masa ya ambaci Allah. Wa an yulzimu anfusahum min al-ikthar min dhikrihi nadhira ma kanu alzamu anfusahum fi jahiliyatihim min dhikri abadi. Kamar yadda suka lazanta ba kansu ambatan iyayensu a wajen aikin haji, to lalle su dinga ambatan Allah irin wannan ambato. Isa ce ka zikirkum aba'akum aw ashadda dhikra. Wato an kawo dan sauya, an hana su kira iyayensu a lokacin aikin haji, aka ba su kuma ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. Wasu malaman suka ce ay istaghithu billah, ku nemi taimakon Allah tabaraka wa ta'ala, wa alja'u ilayhi, ku kuma zuwa gare shi, kama yastaghithu as-saghiru bi abihi, kamar yadda dan karamin yaro yake neman taimakon babansa idan ya samu kansa cikin matsala. Wannan ibnu Jurayj ne ya rawaito daga Ata wajen fassara wannan aya. Zaka yaro da wani abu ya same shi, baba da kwalla yin babansa. Yaro wani abu ya same shi, umma ya kira sunan babansa, a zo a taimake shi. To Allah ya fi san irin wannan mutum ya shiga cikin kakanuka, ya shiga cikin tashin hankali, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ya Allah, faɗin ya Allah tana girgiza zuciyar da musulmi da wanda ke ba musulmi. Ya Allah tana fasa dutse, ya Allah tana karya zuciyar makaraci da munafiki. Ba mutumin da zai cuce ka ce masa ya Allah ba ce sai ya gare ta. Ko da ya san in ta'ata ila al-qawi, ka nemi dogo ne karfi wanda shine mai karya wuyan masu munafunci da ta. To mutum bakin sa ya zama kullum rataban bi dhikrillah, da mutum ya wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wasu malaman suka ce abinda ake nufi da wannan shine azimullah, girmama Allah, wa tabbu an hurumi, lalle ku kare wato alfarmarsa, kar ku bari a taɓa alfarmar ubangiji. Daga cikin alfarmar ubangiji wato gurin da ke da hurumi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala masallatansa. Mafi girman masallaci masallacin Ka'aba, da gurin da ake aikin haji, da Mina, da Muzdalifa, da Arafa. Wa dafa'u man arada shirka fi dini, ku kori duk mutumin da yake so ya kawo shirka a cikin addininsa. Allah shi kadai za a yi, Allah kadai za a bauta, Allah kadai za a roƙa, Allah kadai za a nemi tanyansa, Allah kadai shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Sallaka, zakkarka, yankanka, rayuwarka, mutuwa ga ta Allah ce. Wal inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wannan shine musulunci. To amma ka zo ɗakin Allah sannan kuma da fuska biyu da zuciya biyu, hakika mutum bai zo aikin haji na hakika ba. Saboda cikin ma'anar aikin haji alqasdu ila Allah, wato mutum ya nufaci Allah, ko alqasdu ila baitillahi al-atiq, mutum ya nufaci zuwa ɗakin Allah, ba kasuwanci ba, ba neman duniya ba, ba neman kira ka alhaji ba, kawai wajen Allah ka. Yanzu a wannan lokaci da ake fama da corona, za ka ga a ɗaya kun da suke zuwa umara, to duk wanda tafi umara sai ya ƙoƙari ya nuna ga mu can, sai ya ɗauko, sai ya selfie, ya bayyana. Ba cewa ne duk wanda ya haka ya bayyana, amma mafi yawa in dai ka ji daɗi ka nuna wa duniya ka yi shikin. Dama su ake ka nuna Allah, Allah ya karɓa, to kun ka nuna jama'a. Me kun ka nuna Allah shi kadai, ka shigo da mutane a ciki. Haka wannan mai riya ta shigo, ya ko aikin riya ta shigo, to hakika mutum ya kauce. Lallai a kare addinin Allah kada shirka ta shiga, wa mashairihi da mash'arul haram. Kada ka tsaya arfa don mutane sai beka. Kada kwana a Muzdalifa dan a ce wannan ai mai addini ya san hukuncin aikin haji. Shi baya gangarawa sai da kwana a Muzdalifa. Ana ga wani Amina. Lokacin da ake zuwa aikin haji, Allah za mu in suka je Mina me ake yi? Kowa ne ma abokin sai yake. Kaga Alhaji wani a banga Alhaji wani. A ana kan shi a wajen shema ta kaza. Ai azum ma da wajen cin abinci. Sai a tafi kuma ne wato a samu hujjar cewa ka je. Ka san ka baro gida ba ne san ka je ko ka je ba. To sai ka samu shaidu a cikin Alhaji an mutu Alhaji wani a arba. To tabbas mutane sai su tabbata cewa ka je aikin haji. Kama tadkuruna aba'akum alkhair, kamar da kuke ambatan alkhairi game da iyayen kuke kare iyayen kada shirri
shi min babi aula ka masa fiye da haka. Yanzu ka ga mutum an zagi babansa ya cire rigarsa ya tattare mannansa ana kokowa da shi, me ya faru? Zagin babana aka to sannan, amma yana za a zagi ubangiji ba abin da zai addinin Allah yana mansa ubangijin addini sun ce zai kare addininsa, haka wannan babu imani, babu imani. Yadda za ka jiran ka ya ɓaci ka yi fushi sun illa billah da zau, kamar yadda kuke rantsuwa da iyaye suka ce na rantsa da babana da kakana, na rantsa da gemu kakana, haka suke cewa kakansa mai gemu ya rantsa da gemu ko rawanin kakana ko hajji ya ɗin a jahiliya ke ya rantsa da darduma ko kake ganin girmansa ko da shehina ko da malamina ko da babana, to in dai sun hakika ya kafata ko yan shakka, to Allah ya shakka hakika hadari ne babba, saboda ka dauki matsayin Allah ka bayar. Hakika wasu in ka gansu suna so shiga aljanna amma ba su shiga aljanna, amma in ka dauki yanayin tsakanin ni da kai, kan mutum ya da na gida alhaji nan shi ke baka allowances, yake baka salary, yake baka abinci, ya kuma muka da abinci gidanka, kuma gidan da kake zaune shi ya baka wannan gida, hasali ma so kake baka yasa shikenan. Amma duk wani abin alkhairin yin na kama kafa na nuna jama'a ba ka kallon sa, ba ka dantsewa da shi, idan an taba shi ba ka kare shi, sai ka bar jama'a ma a zo kofa gidansa ana kunduma masa ashar kai shiru, to dan Allah kai masoyi ne ba ka zama masoyi. Nan gaba ma in baka yi hankali sai kore ka da gidansa ya hana ka abinci saboda ka taba shi, to ne kasance Allah shine Allah, to abin da ake wa Allah ya baka kamata in ka fushi an taba mai gidanka, akwai da za a ganci ya waje ne wuce dan an taba mai gidansa, mai fushi da fushin wani ke ya hake fushi ai an taba alhaji ne, an taba alhaji ba mai taba yadda ba ganci na kumfa yana hura shi yana idan sai ya jaja an taba gidansa, amma an taba Allah bai dama. To so ake yadda kake fushi fiye da haka idan an taba Allah ga wasu. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da wannan ba da iraqatikum dima, wato kun yanka abin yanka aikin haji to ku ambaci Allah, wato a dinga ambatan Allah. Bisa aikin haji mutum ya dogara Allah, Allah ba shi ikon zuwa aikin haji, wato ba inda za ka je ka san cewa ka zama musulmi insha Allah 100% sai ka je aikin haji, ka yi tauhidi, ka yi imani da Allah da manzansa, sallah kana yi, azumi kana yi, zakka ka taba yi ko za yi ko kana fata, aikin haji ka zo ka kore, za ka ga wannan gari ya haɗa duk nau'in ibada da baki ɗaya, ka sake ganin girman musulunci, girman Allah ta baraka wa irin wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha da sahabbansa wajen yin addinin musulunci, ka ga baki yalo wani dogo, wani gajere, wani ƙato, wani siriri, wani kana jin yaran, wani baka jin yaran, sai ga wani ya zo ya ganka sai fara maka yaransa, ba ya ɗauka kai ɗan da sani, ba ci ya sani ba kai ba ɗan da sani, amma sai ɗauka duk duniya babu yare sai yaransa. Akwai wanda yake haka, aka tambaye shi mai sa ka haka, ya ga wani yake masa yaransa, ya ce ya ɗauka kowa iya yaransa a duniya, ba zai iya yaranka sai mutanen ka. To ka je wannan gari, garin Makka ka ƙara imani, ka ga Ka'aba, ka ga kurjininta, ka zubar da hawaye, ka je inda ma'aikin sallam ya zauna akan dabbarsa, ya juya bayansa ka dutsen Arafa, ya kalli alƙibla, yana kan wannan dabba aka sauka masa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wa duk abin da ya zuwa cin wannan ba addini, to ba wani addini ba wani addini. Saboda haka bacin mutum ya yanke ya ambaci Allah yau na wato ranar babbar sallah kenan, da kuma ayyamin tashrik shine ranar 11 12 mutum ya dinga ambatan Allah. Bisa sunna ce tun daga safiyar ranar Arfa ake so a dinga zikiri bayan dubar kullum sallah, wato bayan kowace sallah a dinga ambatan Allah a masallaci, a dinga ambatan Allah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, Allahu akbar la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd, tun daga ranar Arfa zuwa ranar babbar sallah zuwa kwanaki uku bacin babbar sallah. Bisa da cewa tukabbiru Allah ala ma hadakum, lalle ku dinga ambatan Allah akan abin da Allah ya shirya da ku, shirya guda biyu, shirya zuwa ga imani da shirya zuwa ga idi, haka samu abin yanka.
asalin muke cewa game da ayyamu tashrik yake cewa ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, wato ranaku uku bayan sallah ranaku ne na me aklin wa shurb, ka ci ka sha ka ci ka gode Allah zan da ambatan Allah. to hakika ba wa addini mai daɗi irin addinin musulunci. ka ci ka sha ka gode ba, ka ci ka sha a baka lada, ka ci ka sha ka ambaci Allah, Allah ya baka lada. wannan hadisi ya zo a cikin sai Muslim, hadisi mai lamba 1141. Imam Tabari rahimahullah cikin tafsirinsa yake kawo bayani game da wannan aya, yace was-sawabu min al-aqwali indi, yace shi ra'ayinsa da yake gani wajen fassara wannan aya fadhkurullaha dhikrukum aba'akum, yake cewa shi na din hakika ba da ta mutai saboda bi dhikrihi bi ta'a, an ce shi da yayi sannan da kankan da kai zuwa ga al'amuransa ko umarninsa, sai yi ibada zuwa gare shi ba da qada'i manasikihim, bakin sun gama aikin sun aikin daga cewa Allahu akbar. wannan shine zikirin da Allah ya wajabta bayansa daga cikin mutumin da ya gama aikin haji ba da qada'i nusuki, fa alzamahu hina idin min dhikrihi ma lam yakun lahu laziman qabla dhalik, wanda da kafin musulunci ba mai shi lazimi ba. me suke yi a zamanin jahiliya ko ya mutu ba masa ba sai dan babuwa ne ya yi kaza ya kaza musulunci ce a Allah kada za a ambata Allah shi ne wanda yawan komai 100% da baki daya ki zo da kai duniya baka nema ba, ya baka iska kyauta kake shaka, ya baka iyaye guda biyu ka fito ta hanyar su, ya baka hanyar da zaka rayu, zaka miƙe hannu ka ji yayi, zaka daga ba ka yi ta dagu, da zaka daga hannu ga dake to har sai mutum fara shiga taitayin sa. zaka daga ba ta kida kuwa mutum ya kwanta ya kasa tashi, ko yana tsaye ya kasa kwantawa sai dai a kwantar da shi, musiba. to sai tuno lalle akwai Allah, lalle akwai Allah. mutum zai je yi bawali itowa mutum a ciki ya ki mutuwa, mutum zai je gaidi ya bayan gida ya ki mutuwa, sai ga lalle akwai Allah. wani bawan Allah, wani mai kudi ya je wajen wani dokta ya samu matsalar numfashi, ya kasa bai da aka masa abin numfashi ta batu ne ya shaka, sai dokta ya ce kawo 50,000, zai dauko kudin nan sai fara zubar da hawaye. sai dokta ya ce Allah sarki, to dan ya maka tsada za mu baka discount, za a rage maka rage. ya ce a shi kudin bai dame shi ba, ya ce shekara 60 yayi yana shaka iska Allah kyauta, ba ta wuce a ka kudi ba, amma sai yau aka ce ka kudi. shi Allah yana hudu, Allah ya baka komai free of charge, ya baka dama, ya baka karfi, ya baka lafazi, ya baka wato dama ta jan jama'a ta control, amma saba Allah kake. inda za ka duba mutanen duniya wace da iko akan al'umma, suke faɗin abin da suka dama, suke juya hantar jama'a, suke juya rayuwarsu yadda suke so a bisa saman Allah, amma Allah ba su dama, suke da nufudi yadda suke so. Allah baya su, amma mai musu da bai musu, ya musu istidraji, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. to yasa mutum idan ya ji yayi wata uku bai ciwon kai ba, to lalle ka koma masallaci ka ta zikiri. ba ciwon kai, ba mara, ba tari, ba ciwon hakarkari, ba ciwon baya garas, kuma kana tsalle kana faduwa kana tafiya da kake so, wallahi ta cika kiyamul layl, ta cika kiyamul layl. za mu zo mu je da wani sahabi ya roki Allah addu'a irin wannan, wato Allah ya gabatar musu da kubarsa a duniya tun kan je can. saboda haka daga cikin abin da Imam Tabari yake faɗa cewa lallai mutum ya ambaci Allah, wanda da kafin musulunci ba a ce su ambaci Allah ba. sannan musulunci ya ba su dama wa hatta ala muhafazati alaihi, lallai a kula da ambatan Allah wajen aikin haji, wa muhafazati abna'i ala dhikri abai, kamar yadda yaya suke ambatan iyayensu wajen bukata, fil iktar min wajen yawaita shi, wal istikanati lahu, da kuma kankan da kai ga Allah tabaraka ta'ala, da kuma nuna kai ba kowa bane a wajen Allah, bil radbati anhu ilayhi fi hawaijihi, kamar yadda yaya suke nuna bukatar su, baba ba ni kaza, baba yi min kaza, baba ina son kaza. da a ce muna roƙon Allah yadda muke roƙon iyayenmu, da Allah ya biya mana bukatun. ka zo ka marerece da Allah, ka zubar da hawaye, ka fasa kuka, ka dinga magiya Allah yi min kaza, Allah yi min kaza, Allah sai ya. to amma yadda ke addu'an nan, amin amin, kana kallon jama'a amin, to shi amin za ta tabbata. me kuma mutum ya nutsu, za a ga yan mashi yadda suke addu'ar su da nutsuwa wajen ambatan Allah.
to amma mu musulmi sai ga tarbi a hannunsa kawai kallon jama'a yake, zuciyar da baki da hannun da ba abu, hannu yana yi, ido na kallo, zuciya tana abu. Amina Kano Allah ya kansa yau tabi ya hankali ilimi ya kawo labarin wani malami da ɗalibinsa ya ce ɗalibi na idan an zo za mu tarar da ruwa a hanya, akwai addu'a da ake tafiya kan ruwa. Yaro mai son karatu malamin sa ba shi lafazin da zai karanta ya tafiya kan ruwa, ya haddace da imani. Da aka zo yaro ya karanta ɗas ya tafiya kan ruwa, shi kuma malamin yana addu'a nan sai ɗage rigarsa, shi kenan sai facal ya yi addu'a amma ya ɗage rigarsa bai taɓa kenan. Ayin kayan da ruwa ba zai taɓa ka ba, kawai yi addu'a ka wuce. To yanzu haka muke addu'a, sai da mara ke cewa ina addu'a ji nake kamar Allah ya kata, kamar Allah ya amsa ta. Ya ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ka samu yaqini an amsa. Har ma daga cikin abin da yake hana amsa addu'a, ka roki Allah ka ce ya Allah da'autu ya Allah na roke ka shiru, to Allah baya amsa. Amma kar ka ce shiru, ka tabbatar Allah zai baka. To da addu'a gida uku take zuwa, imma Allah ya amsa maka a take, ko ya amsa maka nan gaba a cikin ranakuka, a cikin satattaki, a cikin watanni, a cikin shekaru, sai ga abu ya tuka ka ce mamaki Allah tunda nake ta addu'an nan yanzu Allah ka wata kuma lokacin ya fa alheri, ko kuma Allah ya hana ka a duniya gaba ki daya saboda kana buƙatar sarar da gobe kiyama. Ka je ka moda wancan, ka mangara wancan, ka ci namu wani, ka yi kuma ka haɗa rikici, ka haɗa tashin duniya a wani, sai a zo ba inda ka fita sai wannan abu ta addu'a. Allah ya kama addu'a, ka yi ni a lokaci ban baka ba yanzu ga ta zamba. Kaga ba kai hasara, in ma Allah baka instantly, ko baka in future, ko baka a lahira. Allah ka amsa mu doyin. Sannan kamar yadda ɗa yake addu'a yake roƙon babansa da babansa, to haka ake so mutum an shi da zikirar ko a shi da mai dara ko mai da haka. Tun da mutum zai haka to lalle ya samu abin da ake bukata. To wannan shine abin da Imam Tabari ya faɗa a cikin tafsirinsa game da wannan aya. Idan mun lura mu ga ya haɗa maganganun malaman gaba gida ya fito da nan. Fadin tabaraka wa ta'ala fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma fil akhirati min khalaq. Muka faɗa min tabi'idiyya, wato wasu da ke jama'a ba dukkan su annas malamai suka ce al-hujjaj al-hazai ake nufi. Ayat ta sauka a kansu, amma ba zai hana maka ga irin kamar su a zamanin ko a gari na ko a unguwata ko a gidana za a iya samu. To amma dai ana magana akan wa'inda suke magana akan wani al'amari. Malamai suka ce anna minan nas, daga cikin mutane, man yaksuru da'awati fil hajji ala qabi mata'id dunya. Wani da yaje aikin haji, me yake gashi aikin haji? Ya Allah, transaction din da muke Allah ka sa ya samu, ya inda ni muke. File ɗina Allah sa mu samu shiga. Kwangilar nan ya Allah, kwangilar nan, kwangila, Alhaji kwangila sunan wani. Kawai kwangila ta shiga. Me yasa ka je umra? Me yasa ka je aikin haji? Kawai kwangila ka, business ina, harkar nan ta Dubai, harkar nan ta shiga. Kawai duniya suke nema. Mamalar zafiya da abin ɗanɗananta, ya Allah, ya farar da ta layinsu, ya bazawarar nan, ya motar nan kamar a danna ta tashi sama, ya Allah ɗan gidan nan mai wuya, kowa da abin da ke bukata, ya Allah shaddar nan mai ƙirƙili, ko takalmin na eba shayin, bukatarsa malar zafin duniya, alfatina ko alfaniya mai karewa, sai su yi aikin haji. Ba abin da suke illa neman bukatar duniya kawai. Haka wannan matsala ce. Sai su ce Allahumma, ya Allah ka sako da ruwan sama. Waye wannan manomi? Ya Allah ka ruwan sama don gonar mu ta yi albarka. Wa hab lana min al-ibil, ya Allah ka ba mu raƙuma, ka ba mu dabbobi, ka ba mu awakai, ka ba mu shanu. Ce Allah ka ba mu mata hudu. Aka ce aka zo wasu limamai da aka za a ba su taimako, amma abuwa tun da akwai limamai an da yau. To akwai liman mai mata ɗaya, akwai liman mai mata biyu. Aka ce kai ya kake alaji liman? Ce shi super imam ne. Me super imam? Mai mata hudu ke. Sauraka da abin da za a ba shi a dubal akan
da shoran limamai. To in ji kawai Allah ba shi ma to babu da ji almar'atu salihah, mace ta gari, ka roki Allah Allah ba ta mace ta gari. To amma abin da za ku kwatanta daga Kano zuwa Makka kilomita 4,000 ne da ya kai, kilomita 4,000 da ya kai, ya kalle ga sau da ya kai. A da mutane suna tafiya shekara tafiya dawowa, har kai kakanni sun kashe mutum ya tafi gode da bi sallama ake da shi, gani ake wani dawowa, har wani ake yi dangin matar sai su ce to wani shekara ka za ka dawo yan mu za ta inda ka sake auren sai ce to shi ke. To wannan tafiyar ka bar iyalan, ka bar gidanka, ka bar masoyanka, ka bar baba da inna, ka tafi can mana kana roƙon kayan duniya, bacin kayan duniya ka bari, to haka wannan akwai matsala. Wani ce mota ake so, wani gida ƙato irin gidan nan, wani lafiya ya nema, akwai wanda zai ji a biya masa umara da ya roƙi Allah lafiya, akwai masu tabbas ka je ka sha ruwan zamzam, misalin ka ce ma'u zamzam lima shuri bala, ruwan zamzam in ka sha kai addu'a Allah zai amsa. Wannan jarabi ne, kana da wata bukata je ka samu ruwan zamzam kan ka sha ka kawo addu'a ka ja Allah zai samu insha Allah. Amma tabbatar ruwan zamzam ne, kada ka sha ruwan bohol ka ce ruwan zamzam. Wani kuma ƴaƴa yake nema, Allah ji wani shekara 20 mai taɓa haihuwa, je ka maka ka umara, ƴaƴa ya Allah ƴaƴa, me kun ce ƴaƴa na gari, ya ce ƴaƴa sai Allah ba shi ƴaƴansa zama musiba gare shi. Wani almal ya Allah dukiya, wealth ya Allah, make me a rich man, ya Allah ka sai idan muka zo a san mun zo, idan muka zo mu ba da tsoro, mu ba da kwarjini, Allah ka sa mu ake gaisarwa ba za mu gaishe da wasu ba, subhanallah, a san da mu kada mu san da wasu, shi ke duk duniya. Da irin wannan abuwa, amma sai su manta da kuma na aljanna, sai su manta da aljanna da ni'imata. Aljanna fiha ma la ainu ra'at, aljanna abin da ido bai taba gani ba, wala udhurun sami'at, kunne bai taba jin labari, wala khatar ala qalbi bashar, siffanta da yananta bai taba da zuwa a zuciyar dan adam. Fiha ma tashahil anfus wa taladdu al-a'yun, abin da yana take so gani akwai shi aljanna, ko kuma abinda ido zai kalla ya ji daɗi, haka wannan ita ce aljanna. tilkal jannatu allati nurusu min ibadina man kana taqiya. Irin wannan aljanna ce wanda mu gadar da bayi mu suka ci masu tsoron Allah. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن. akwai ruwa ma da ruwa za a dinga tafiya wata suwan ɗaya ne a sunansa ba da masa ba da lanar musu amma dai ruwa mai kyau malam mai garɗi wanda ba ya lalacewa ba ya gurɓacewa. wa naru min labanin lam yataghayyar ta'amu, nono malam mai kyau, muku nono kana sayan sa anan kusa da kasuwan kabar nan kana rufe shi sai ga fara fushi yana kuma na aljanna bai. wa naru min asalin musaffa, da zuma malam safiya mai kyau ta asali. Nan sai a baka wata addu'a ma a cikin hada da zuma ko wani sirri na mazan ko na matan da zuma, ka je ka dinga samun sukari da rake kana sha, ka dauka zuma ce. Zuma garin sai addu'a. Ni hatta kai ma cewa nake dan ba da kaina na je na ɗebo zuma wurin yadda ba. Duk zaman da aka maka ita 4,000, 5,000, 10,000 sai ga akwai sarki. Rake ya shiga ciki, rake zama sa daban ta zama daban. To mutum ya roƙi Allah aljanna da ni'ima aljanna. Aljanna ma nan akwai bishiyar da za ka tafiya shekara 500 a cikin inuwar ta kawai, a cikin inuwar ta kawai. Wallahi matsayirin mimma yashahun, ya mai son cin yan shila aka ce wallahi matsayir da naman tsuntsu mimma yashahun, irin wanda kake so, gashashe ne, soyayye ne, farfesu ne, akwai da za a gasa shi a tsanda baciya ka kasa ganewa gashashe ne ko da fafe. nan a duniya mai muka ce waɗanda suke da waya suna kallon da abincin duniya ake, za ka samu ma ba haushe an bashi a baya, an bar mu a baya, kayan daɗin ma ba mu iya ci ba, ba ma ba sa ba muke ba, ko da rayuwa ba mu iya ba, kuma sai a ban a lahira. Duniya ba ta kyau ba lahira kuma a ban ma a baya.
sawa ya su ya baki ko bakake ne a duniya karka daga zan baki a lahira ya ce ba ka gani sa hada ya ga da ruwa shikenan ya shafa gashin ya kwanta sai sai ka dauki kobi ka zuba sannan ci gaban ba mu samu cututtuka a Afirka, talauci a Afirka, yaƙe-yaƙe a Afirka, sannan kuma hanyar shiga aljanna ma an ban a baya. Neman ilimin addini muna baya, zikirin ubangiji muna baya, yin sallah ta bai sallah muna baya, yin addinin yadda Allah yake so muna baya. To da haka za mu shiga aljanna. To wa'annan mutane minan nasi mai yaqulu rabbana atina fid dunya, ya Allah ka ba mu abin da ke cikin duniya. Amma da ba su da mai ba su da nasibi ko duniya suka je nema in haji ba su da Allah ya ba su fafirar tunu Allah kan kare mana zunubai ba wannan adam face na zunubi dare da rana ya Allah gafarta mana mutum ya je makka ya kasa cewa ga shi ga ka'aba inda in ka je za a ga wani ya fashi da kuka akwai mutumin da na gan shi wallahi farkon ganin su ka'aba kenan ya fashi da kuka wani kuma ya gama dawafi ya yi dawafi wanda zai koma kasarsa sai ke juya da baya wato baya so ya juya wa ka'aba baya kalli ba addini bane ba hadisi bane ba aya amma so da ganin girman ka'aba da kwajinta baya so ya juya mata baya ya fita sai dinga tafiya da baya yana mata baya san ka'aba mace ce ka'aba ɗakin Allah daga cikin sha'irin la abinda za ka gani zai ga kurjinin ubangiji to da ya kasance wasu ma wanda suka kauce wa tsari wani malami ya tafi da wani sarki suka zo wajen ɗakin Allah ya ce kana so na maka inda za ka je ka hau ga Allah haka ya gaya masa ya ce da Allah bane bar wasa mana wani yana masa aikin kaba yadda zai hau je ga Allah to amma mutum ya zo wannan guri ya kace ya Allah ya gafarta mu ya Allah ka mun afwa ya Allah na yi zunubi da rana manya da kanana ya kaife ni kuke manta yace Allah arziki boloniya daloliya ka sa kasuwanci na kuma Dubai ya bar kantuwari ya Allah ka sauke zunubaina Imam At-Tabari ya rawaito hadisi wanda yake kikkiawa ne daga Abi Wa'il hadisi mai lamba 3867 wajen fadin sa famina nasi man yaqulu a wannan aya kenan sai su ce hablana ganaman ya Allah ka ba mu tumakai tabbas ka samu tumakai hanyar arziki ne kama a waka hanyar arziki akwai wani bawan Allah da ya yi mafarkin zaune shi sana'arsa sai da mai a tulu sunansa wato mafarkin zaune sunansa yana zaune a ƙasar ɗansa ya sa mansa a tulu ya rataye a saman inda yake yin wata addabe shi ya ce yanzu a ce wannan man na sayar da shi in na sayar na samu babbar riba ta yi su akuya da bansuru sai safi aya biyu sai na sayar da aya guda biyu sai na so rabu da tinkiya sai su ga haihuwa biyu sai na so sa da saniya sai na haihuwa aya biyu sai su yawa sai na samu katon bilin gina katon gida mafi kyau a garin sai je samu inda ta fi kowace kyau a garin yawa ta haifar masa ɗa mafi kyau mai tarbiyya idan ya bata min rai sai ne hakan da zai yi sai bige man gaba gida man ya fashe ba shi ne mafarkin zaune yana zaune ya ga kansa da ƙarshe amma kuma ya rubuta kansa to da ya kasance mutum mafarkinsa shine samu dabbobi da sabbin bukata to habla na ibran ya Allah ka ba mu raƙon ba balari ya samu rakumi ya zo a ciki mafi kuma balari shine mai rakumi ta sallam ya ba misali ga mutumin da ya shirar da wani da an yi hadiya Allah bika rajulun wahidan khairun lahu min umrin ka samu ba Allah ko masa da yake alwala bai iya alwala ko masa da yake alwala ta hikima bai iya sallah ba bai iya ruku'i ba bai iya sujuda ba ko ya masa ta hikima bai iya tahiyya ba bai iya addu'a sujuda ba bai iya karanta Fatiha duk wanda bai karanta Fatiha ba ya da sallah to duk abin da za ka yi a rayuwar da karka daga koma ga Allah ba kai karanta Fatiha ba karanta Fatiha farali ne a cikin sallah sawa'un liman ya karanta ko bai karanta ba kai ma da taka la salata liman lam yaqra bi ummil kitab
to ka je ka yi karanta fatiha yadda Allah yake so da manzansa to ka samu ka koya masa wannan ka koya masa alwala ka koya masa masanin Allah wane ne Allah da dama san Allah da dama san girman Allah ko sanin Allah wane ne ma'aikin Allah me ya darajar ma'aikin Allah duk ka da ka so ma'aikin Allah duk ka da ka koke shi da nuna masa wannan hanya ya gane to shi wannan kai ka samu humurun ne a shahid me humurun ne shine rawa jajaye masu tozaye jajaye dubu shine ka mutum ya da irin motar nan bambala sa'ada dubu gida dubu yanzu duk masu kudin mana abujan nan gidansu ya fi 10-20 shikenan in gidansa ne ko za a nuna efcc ta kai ziyara da sassan ta kai bayani ta kuma to da arziki ne shi to ashe da mutuna sarra kuma samun da kuwa addinin Allah ballahu anni walau haya baka bukata shiga zama ka nemi hanyar shiga aljanna musamman a yanzu a cikin azumi kar ka zama kullum ka dauki aji ba yar in ka dauki ilimi ba mataka ba yayanka ba abinka ba makwabcinka kan an kana tafiya a zaune cikin inuwa dan zauna cikin kalma da ta addini dan siffata masa girman ubangiji so ya masa ma'aiki sallah nuna masa kishin addini tafi ita fiye kai wani ba ka buƙatar sanda sun yi mutu na sun shaida kai Allah ya gani malaku sun shaida Imam Tabari ya rawaito hadisi kikkiawa ta da hadisi lamba 1873 a fadin sa faminan nasi mai yaqulu rabbana suke cewa bi ma'ana wannan aya fa hada abdun nawa dunya laha amila wala nasib hada abdun wannan bawa ne nawa duniya yake so laha amila wala nasib dan duniya yayi aiki kuma sakamakon sa duniya bi ma'ana duk mutumin da ya je aikin haji ya kashe makudan kudi ya je aikin haji dan duniya ina tare da duk mutumin da kashe makudan kudi ta ba aikin haji dan Allah to Allah zai bashi ladansa na aljanna Allah ya bawa mutumin nan baya ta roƙon Allah ka bani hisabi mai sauki ya daga cikin addu'o'in da ake so mutum ya dinga yi a cikin tahiyya kafin ka sallame Allahumma hisaban yasira Allahumma hisaban yasira ya Allah ka min hisabi mai sauki asal muke cewa man nuqishal hisaba udhib duk wanda aka yi masa niqashi aka yi masa interview akan aikin sa sai masa azaba wani dan wani kai kaza da za ka tsira ya za a yi mutum tsira mala'iku suna nan kiraman katibin ya alamuna ma tafa'alu ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid su rubuta hannu yawan tashidu alaihim hannu yayi baki yayi kafafu sun yi to yanzu ta kafa to ce Allah da gemu hisabi al'amnu min al-faza'i al-akbar wato akwai ban tsoro mafi girma na da gobe kiyama akwai ban tsoron da bai kai wannan ba Allah ke cewa wa nufiqa suri fa fazi'a man fis samawati wal ardh idan aka buza kaho na farko duk wanda ke samai da kasai sai ya tsorata menene tsorata firgice kaga ido yayi can zuciya ta yana gabai sun yi can ga hanya fita kai can dimu cewa to busa kaho na farko sai mutum ya ma to amma al-fasaqul akbar wato tsoro mafi girma shine busa kaho na uku busa kaho na farko wa nufiqa suri fa fazi'a na biyu wa nufiqa suri fa sa'iqa ay al-maut shine ko zai mutu illa man sha Allah sannan thumma nufiqa fi ukhra fa idahum qiyamun yanzur shine mafi tashin hankali a gigece za a tashi kan mutum da yake bacci yana mafarki ka tashi wani ta tashi haka a gigece to na mutuwa tashi mutu ya fi wani abu ne wanda a mace kake zai baka rai kasan abu ne mai sauki ba wanda ya taba gani yadda ake haihuwa idan kai jarumi ne ka isa jarumi ka je ka tsaya inda matar ka ta haihu ko haihu ta ne ka gaida abin in ga kan matan mutum ta haihu a gaban da wanda ce na ji ne sannan ka dinga ta wasa mata kenan kana shafa sannan in ka gama haifiyar ka dinga kuka kenan kana faɗuwa kafata ka san abin da iyaye suka sha wahala ka ga yadda yaro zai zo a gigice baran da kyar zai numfashi a ɗimauce bai san inda yake
to shi bai san inda yake ba, amma mu za mu san inda muke. Shi na abin matsoron. Yaro ya zo duniya bai san inda yake ba, a gigice a ɗimoce a mace ya taso. Idan mutum ya zo mutuwa ya san inda yake, yana jin zafi ko da zo aka samu sai nan shi ne tsananin mutuwa. Daga cikin wanda mutum ya kamata ya roƙa idan ji aikin haji, ya Allah ka rage mu wato cutar mutuwa, ka rage mu wato sakaratul maut. A sallam da aka yafe masa da abin da zai sa sallam. Amma idan raɗaɗin mutuwa ya shi ya sa hansa cikin ruwa ya shafa ya ce inna lil mauti sakarat, inna lil mauti sakarat, lalle mutuwa ta da zauki. wane ne shi ma'aikin sallam da Allah ya bashi ƙarfin mazaje nawa amma ke jin zafin mutuwa. Kaga ban kallon fim kaga mutum har ne ka tabbasa mutu, amma ka zo mutum zai sa a rufe sannan bayan fashi wannan daban ka tabbasa kai shi wajen likita ya duba, amma ga idansa ya haka ko idan ɗaya ya rikaci ya yi sama ɗaya ya yi haka ba kwantarol kenan bayan numfashi to tabbasa sai ka rage idansa suna ce ka rage masa ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirna fi musibatina wa khulqna khairan minha. Ita sunna aka mutum da ya mutu. Saboda haka mutum in je kamar ya kamata yi roki Allah ya masa magana irin wannan abuwa. Allah rage masa sakaratul maut, yuhawwil lahu sakaratiha. Ya rage masa tsananinta. Za ka ga mutum yana jin kishirwa, tsananin kishirwa, gabbansa ba sa aiki, ya kasa magana, idan sa kasa gani, ya daina jin magana, sannan ya fara hango mala'iku maddal basar. Ina fadawa, ina sojoji, ina 'yan sanda, ina masoya, ina mata, ina yayaye, duk masu fadanci nan ba sa, ko suna nan suna kallon ka bayan da su maka, bayan da su maka. Kaga wannan musiba ce, an ban mutum da aikinsa. To Allah ka ba mu mai sauki. Mutum ya je maka me kamata yi, ya roki Allah tabaraka ta'ala ya sa kaucewa abin da Allah baya so, ya cire masa san shahawa. Me shahawa? Shahawance ce ne, ina sha'awar kaza, ina son kaza, sai ga mutum ya rubuta maka, ya cika maka littafi ga abin da yake so, amma ko da ba zai samu ba. Inda za a tambaye me muke so, ko akwai abin da yake so. To nan sha'awar ita ke kashe mutum ta ba da wani ra'ayi kawai batar da shi, sannan ya samu lokacin da ba zai iya faɗin kalmar shahada ba. Ya roki Allah ya tsarkake zuciyarsa, Allah ya cika zuciyarsa da imani da tsoron Allah. To wannan shine abinda wannan aya take nufi, abinda malamai suka faɗa. Fadin tabaraka wa ta'ala ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Fadin sa dhikran tamyiz ne. Me tamyiz? A bambance lafazin ambatan Allah da waninsa. Lalle Allah zan ambata a wannan guri. Fadin sa aw ashadda dhikra. Wasu malamai suka ce li shakk, ta shakka, wato ambatan Allah da wanda ake ambatan yayi ko fiye da haka, ko kuma fiye da haka. Amma kawai mafi inganci ba da shak bace ta tahqiqul mumathala, wato tabbatar da kamanceceniya. Za mu ga lokacin da Allah tabaraka ta'ala yake bayanin zakatan kafirai da munafikai, thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik, san zuciyu ta zama ta yi tsauri, ta yi tauri, bayan haka ta zama mai mal hijara aw ashaddu qaswa. To fadin aw ashaddu qaswa me take nufi? Ta fi dutsen a ana nufin dutsen ta zama dutse sak. Malaman da suka ce laysan li shak wa innama hiya lil mumathala. Yakhshawna Allah ka khashyatillah, suna ta Allah matsoron Allah. To irin tsoron Allah ne au ashadda khashya ko kuma irin sa, shi ma irin lafazin ne wanda malamai suka bayani. Sannan misali na ƙarshe, lokacin Maki sallam ya je Isra'i da Miraji, ya gana da Allah, fakana qaba qausaini aw adna, aka ambace shi fakana qaba qausaini aw adna, kai ka ce kamar garkuwa ce kuri da baka, kamar ka ce shine kwarin ko shine bakar, aw adna ko kuma ya ba kusanci. Malamai suka ce wannan taqiqul lil mumathala, to kai tsanani ne wajen nuna kamanceceniya. Fadin sa fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Dan fanin nas nabi sai aka ce wa minan nas mai yaqul rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. To me ake nufi da hasana? Idan muna so mu ji bayanin hasana,
za mu ji abin da malamai suka faɗa game da lafazin hasana. Na farko wannan aya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibnu kathir yake cewa fa jama'at hadhihi ad-da'watu kull khairin fid dunya. Wannan addu'ar ta tattara kowane alkhairi a duniya wa sarfat kull shar, ta da kowane shar, kowane shari ta yi baya da shi. To me ake fi da alhasana fi duniya? Malam yace abin da ake da hasana fi duniya tashmalu kull matlubin dunyawiyyin, ta hada duk abin da dan adam yake so na duniya. Rabbana atina fid dunya hasana, wai sai an zo waje malami mana addu'a yace rabbana atina fid dunya hasana, an sha ba ka ji shi ana ma nabi ya ba kaje rabbana ya bai san bana ta komai ba. Wannan addu'ar da yake wulakanta ke da ta komai. Mece ce hasanatul duniya? Akwai abubuwa da yawa a cikin ta. Daga ciki afiya, samun lafiya. Ya aka kuma lafiya a duniya. Daru rahbatin, gida na bishasha, gida mai alfarma, gida mai biyan bukata. In kai baki ba ka ji kunya ba, in abokai suka zo ba su ji kunya ba, in za ka kara amarya ba matsala, in yaya suka zo akwai inda za a aje su bayan yiwu. Idan damina ta zo ba ka fargaba, aiki yarwatacce, ban ɗaki isheshe. Ka san wani gidan mai gidan bai iya kuma kawai ɗaki ya iya da tsakar gida, amma ban ɗaki ka shiga da kyar ka fito da kyar, ka shiga kana nishi ka fito kana nishi, sai ma sai ban ɗaki. To ba hikima a ciki, da mutum ba a so ka shiga ka zauna yi, amma dai a maka yadda za ka sami bukata. Wanda kuma gidan ɗakin ne ɗan ƙarami, falon gidan ƙato, sai ka rasa lissafin mutane. Wani mai gidan shi ne ɓangaren sakato, matarsa ya takure matar da yayan su kaɗai ɗaki ɗaya, shi kuma yana enjoy ɗin manyan ɗakuna. Haka tare mutane su to